إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العالمين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dukkan yabo da godiya su kara tabbata ga Allah ta'ala mahaliccin mu gwani mai hikima wanda bisa hikimansa da ganin damansa ya hada fuskokan mu masu albarka a daidai wannan lokaci mai tarin alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan ibadunmu na alkhairi Allah ya tausaya mana ya amsa mana dukkan kuma wani wato abin da muke jin tsoro Allah ta'ala ya kare mana abin da muke kwaɗayi muke fata muke sa rai samu wajen Allah ka san bukatun mu na alkhairi baki ɗaya Allah ka biya mana. Yau insha Allah ta'ala za mu daura daga littafin da muka fara littafin al-ihtisam na babban malami Abu Ishaq wato ash-Shatibi al-Gharnani rahimahullah Allah ta'ala ya masa rahma. Wancan sati mun yi muqaddima kuma mun dan fara karantu wasu daga cikin bayanai da malam ya koro mana. Muna babi da 18 shafi da 18 ko mun kuma karanci hadisin nan da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ke bayani akan wato innal islam bada'a ghariban cewa musulunci ya fara yana dan bako kuma zai koma yana dan bako. Sahabban annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ce ya rasulullah me kake nufi da wato kaifa yakunu ghariban ya za a yi musulunci ya zama bako ko kuma wannan mutane ɗan kaɗan. قال سي النبي يقول كما يقال لرجل في حي كذا وكذا انه لغريب. النبي يقول كما yadda kuke siffanta mutum in an gaishe cikin al'umma a ce lallai wannan bako ne haka musulunci zai zama bako abubuwan musulunci za su zama bako a wajen al'umma mutane ba su san shi ba mutane ba sa ma sha'awar musulunci in kayi abin musulunci ya zama bako cikin al'umma. Allah ta'ala ya taimake mu ya karfafa imanin mu cikin addini. Akwai kuma da suka rubuto tambayoyi haka inda dama zuwa ƙarshen darasi kila nan amsa insha Allah. To yau za mu tashi shafi na 19. Malam yace wa jumlatul ma'na fihi min jihati wasf al-ghurbati ma zahara bil 'iyan wal mushahadati fi awwal al-islam wa akhirih. وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثه الله تعالى على حين فترة من الرسل وفي جاهلية جهلا لا تعرف من الحق رسما ولا تقيم به لمقاطع الحقوق حكما. ما لا يكي وجملة المعنى فيه yace a takaice maka zance abin da annabi ke bayani akan cewa musulunci ya fara yana dan kadan ko musulunci ya fara a matsayin bako al'umma zai koma kaɗan ke yin musulunci ko kuma in an yi abin musulunci ya zamo bako wajen al'umma. Annabi malam yake cewa abin da zai takaice maka anan shine min jihati wasfil ghurbati ma zahara bil iyani shine yadda aka siffanta bakontan musulunci a abin da ya bayyana bil iyani a fili a sarari wal mushahadati da abinda mu za mu fuskanta cikin al'umma. Abinda zai za mu gane anan shine an siffanta mana awwalul islami farkon musulunci zai koma wa akhirihi da ƙarshen shi akwai kamanceceniya. Yadda a farkon musulunci yake bako haka a ƙarshen zamani musulunci zai koma bako. Yadda kaɗan ke yin musulunci duniya sun yi musu a wannan lokacin haka al'umma kaɗan da su yi musulunci gaske. Shi yasa har yanzu in ka ga mutum ya riko da musulunci ko wucewa ya fi an kalle shi doko ko ba ka bane ce kaga su ne kuma yanzu shi ne su ne hurgus da zai yanzu ko ba ka bane sai an kalle ka a kalla a farkon lokacin haka akai a ƙarshen lokacin ba haka za a yi.
mala yace wa zalika hakan zai kasance ne anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'athahu Allah ta'ala annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi Allah ya tayar da shi ala hini fatratin min ar-rusul a lokacin da ake rashin annabawa babu manzannai babu wani annabi a wannan lokacin musulunci ba shi ake yi ba addinin nasara wadda wato annabi Ibrahim ya mutu ya basu dama larabawa an su da addinin annabi Ibrahim ba shi suke yi ba addinin annabi Isa ba shi ake yi ba babu wani ragowar addini a wannan lokacin kowa na riko ne da gargajiya da al'ada da abin da muka saba da abin da muka sani mun tashi ana yi ba wani maganar addini a lokacin shi yasa a lokacin ana fataran annabta wa fi jahiliyatin juhala a lokacin jahiliya kuma cikin jahilan mutane aka sabanta wannan kaga sifa ne da tsananin muni lokacin jahilci su mutanen ba tsananin jahilai ne ba addini ba wani koyi da mutumin kirki bal kawai kafirci ake ƙwaƙwaro in ba kafirci ba zai haƙa rami ya ɗauki ƴarsa ya tura da rai a ciki ya binne don baya son abin kunya har Allah ta'ala ke cewa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al-qawm min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hun am yadsuhu bil turab idan ayo mutum bushara da cewa matar shi ta haifi da mace ran shi sai baki fuskan shi ya baki wuluk wa huwa kadhib yana cike da bakin ciki a ransa ka sai ya koma ma ya tawara min al-qawm yana koyewa daga mutane baya iya shiga cikin mutane in an zo ga mutane a can sai zauna a can min su'i ma bushara saboda munin abin da ake mishi bushara da shi wanda mace ta zama abun kunya kaga wannan jahilci ne cikin lokacin jahilci daga nan zai fara tunani a yumsikuhu ala hunin an yadsuhu bil turab ya rike cikin wulakanci da kaskanci ko kuma ya haƙa rami ya tura wasu da su haƙa rami su tura wasu kuma sai su rike ta a matsayin haja wadda za a rika saidawa ana samun kuɗi karuwa ce zai samu mata samari kamar guda 20 kowace ta kwanta da su ta kawo mishi kuɗi sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a'a wala tukrihu fatayatukum 'ala al-bigha in aradna tahassuna litabtagu 'arada al-hayati ad-dunya lace kada ku tirsa su karuwanci duk wannan a lokacin jahilci ne su kuma ma mutanen jahilai ne ba san komai ba mala yace la ta'rifu min al-haqqi rasma ay la ta'rifu rasman min al-haqqi yace layi daya na gaskiya ba su sani ba kai ka rubuta ga wani abu gaskiya ne layi daya ba san shi wannan nuna maka cewa sun kai zurfi wajen jahilci Allah ka kare wala taqimu bihi fi maqatil huquq hukma in an zo zai hukunci a ba ana magana wani cewa adalci ne ba waye ke da gaskiya ko waye bai da gaskiya ba magana wannan ba tsakanin al'umma gaskiya babu hukunci da gaskiya a wannan lokacin bal kanat tantahilukum ma wajadat alayhi aba'uha wa mastahsanathu aslafuha min al-ara'i al-mukhriqa wan-nihal al-mukhtari'a والمذاهب المبتدعة فحين قام فيهم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فسرعان ما عارضوا معروفه بالنكر وغيروا في وجه صواده بالإفك ونسبوا إليه إذا خالفهم في الشرع ما لا يكتوى أبيبي روكتين بس سنجسيا بكم باسا هكونتي لغسيا بل كانت تنتحل ما وجدت عليه آباؤها سيدي يقوم الأمة لوكتين باسا بوتان كومي فاتي تنتحل سنايم بوتاني ما وجدت عليه آباؤها da irin abin da suka riski iyayensu suke kai sun tarar da iyayensu na bautan gumaka shikenan a cikin Ka'aba akwai gumaka 313 gumaka 313 kowa da Allah zuriya kaza ga Allah da suke bauta zuriya kaza suna bautan lata zuriya kaza suna bautan abin nan
wannan kowa da gumakansa a ciki. Sa'annan kowace gunki da irin abin da aka keɓance ta da ita. In za ka yi tafiya akwai gunkin da za ka je ka duka ka nemi nasarar tafiya. In za ka je kasuwanci akwai sa'a za ka je ka nema. In kana neman ruwa ne akwai. In kana neman ɗa ne akwai. Talauci kake neman Allah ya yi maka akwai wanda za ka je ka roƙa. Kowa da irin Allah da yake roƙi. Wannan wani irin jahilci ne wannan. Mutum ya je daji ya sassako itace ya zo ya ije. Ya yi mishi wanka, ya yi mishi tufafi, ya ije mishi abinci, ya je ya nemo abinci ya kawo, ya yanka dabba ya zuba a cikin shi kuma ya ce shi ne Ubangiji shi. Kaga wannan jahilci ne mai tsare. Tantahilu ma wajadat alaihi aba'uha, sun koma suna bauta akan abin da suka tarar da iyayensu suna yi. Wa mastahsanathu aslaquha, da dukkan abin da magabatansu suka ce mai kyau ne. Ka tarar da su suna yi wannan menene wannan? Wato abu ne mai kyau. Ina kuka samo ta su ce maka a'a magabatan mu shi muka tarar suke. Ana fahimta ko? Wani tafiya ne muke yi ana. Min al-ara'il muhriqa, wato daga cikin ra'ayoyi karkatattu, muhrifa kai, karkatattun ra'ayi, muharrifatan ko? Wato ra'ayi wanda suka karkata gabarin gaskiya. Wan nihalil muhtari'a, an nihal, kamar yadda ake cewa al-milal wan nihal ko? Littafin nan da ake magana. Idan aka ce al-milal jam'i ne na milla, al-hilal kuma jam'i ne na nihal. In aka ce nihal shine dukkan abin da yake ƙarya wanda ba asali ba, abin da aka ƙirƙira wato na ƙarya. Wal mazahibul mubtadi'a, kai suna rayuwa ne akan mazhabobi matafiya wanda aka ƙirƙire shi aka fare shi. Fa hina qama fihi bashiran wa nadira, a lokacin da annabi ya tashi cikin su bashiran yana mai yin musu bushara da aljanna in sun bi abin da ya zo da shi, wa nadiran yana gargadin su cewa in sun kangare wa Allah, Allah zai hurga su cikin wuta. Wa da'iyan ila Allah, yana mai kiran su zuwa ga tafarkin Allah, zuwa ga Allah, ba fa kan shi yake kira ba ko ba ka bai ce ku zo ku bi ni ba, a'a ku bi Allah da ya turo ni. Bai ce ku tara min wani kuɗi ba, bal ma yace da su ma as'alukum alaihi min adara in ajriya min illa ala Allah, bana roƙon ku wani sakamako. Yana kiran su ne zuwa ga Allah bi iznihi da izinin Allah, wa sirajan da wani irin fitila muniran bi haske. Yana cewa ku zo ga abin da zai haskaka rayuwarku. A daidai lokacin da ya tashi yana musu wa'azi, yana mai gargadin su fa sur'ana ma'arabu, da gaggawa suka miƙe suka yi mishi mu'arada, suka yi mishi musu, suka yi opposing din shi completely. Sai da ya zama duk al'umman wajen kowa ya mishi ja, da danginsa da na nesa da shi, da tsoho da yaro da kowa, sai da ya fa'ifa masu suka tara yara suka ce ku jefe shi. Aka yi mishi musu, aka yi mishi kiyayya na abin da ya zo da shi. A daidai lokacin kuma suka canza ma'arufahu bin nukur, dukkan wani abu kyakkyawa da ya zo da shi suka ce ai mummuna ne. Ya za a yi ka ce mu daina zina, ya za a yi ka ce mu daina shan giya, ya za a yi ka daina cewa mu daina caca, ya za a yi ka ce mu daina danne shi kananan mutane wadda mu ne shugabanninsu. Dukkan wani kyakkyawan abu da ya zo da shi suka canza shi ya zama mummuna. Wa ghayyaru fi wajhi sawabihi bil ifki, kai suka zauna ma suka ce kai dukkan wani abu mai fuskan sawa daidai da gaskiya suka ce bil ifki, suka canza shi ya koma ƙarya. Suka ce duk abin da ya zo da shi ai ƙarya ne kawai. Shi ne labarin da ake bamu na wato wane ne sunan shi, Walid ibn al-Mughira ko, wanda ya zo Allah tabaraka wa ta'ala yake bamu labari cikin alqur'ani, zarni wa man khalaqtu وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا فأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر فقال إن هذا إلا سحر يكفر إن هذا إلا قول البشر فأصليه سقر. الله تبارك وتعالى في ذرني ومن خلقت وحيدا، كاليني da wanda na halicce shi ne ɗaya, babu wanda ya tarayya da Allah wajen halitta ko akwai. Inda akwai da sai ce idon dama wani ya halatta, idon hagu wani ya halatta, bal Allah shi ɗaya ya halicci duka biyu, ya halicci komi da komi.
Allah ya ce wa ja'altu lahu malan mamduda nawa to sanya mishi dukiya mamdudan ay wasi'an dukiya wanda yake lotacciya wa banina shuhuda ga ƴaƴa a halarce al-imam qatada ibn da'ama as-sadusi yake cewa wa banina shuhuda ai ƴaƴan da ko tafiyin kasuwanci ma ba sai kasuwanci take yi wa ka samu ƴaƴa amma wannan na nan wannan na nan wannan na nan sai zama kaman babu ƴaƴa ko ba ka bane to ƴaƴan naci a halarce gashi a gaban wasu malaman tafsiri suka ce ƴaƴa ne maza da zar guda 10 wanda ko Allah ya bashi wannan ƴaƴan bashi ƴaƴa ko ni'ima ce baba Allah ya ce bayan dukiya ga ƴaƴa shuhudan a halarce wa ma hattu lahu tabdila Allah ya ce muka shimfida mishi muka miƙe mishi rayuwa aka zama da rayuwa da dada a gare shi sun ma yamma mu an tasila sannan kullum ma burin shi Allah a ƙaro a ƙaro a ƙaro Allah ya ce kalla innahu kana li ayatina alida ya kasance mai tsaurin kai akan ayoyin Allah ya ce sa'urhiquhu sa'uda zan shigar da shi wuta na sa'ud malamai suka ce menene sa'ud al-imam qatada ibn da'ama yake cewa bi ma'ana ai azaban la rahata fiha wani irin azaba ne wanda babu hutu a cikin ta mai hauhawa idan an dunka mishi azaba a sake mike ta a karo a dunkula a ƙara kowane lokaci azaban tana hauhawa wasu kuma suka ce a'a ba tana nufin azaba mai hauhawa ba za a daura shi ne akan wata dutse gashi a wuta kuma gashi akan dutse kaga dutse in ka rike a hannunka ko kana cikin wuta ga kunan dutsen ga kunan wuta Allah ya kare Allah ta'ala ya ce zai dalili Allah ta'ala ya ce innahu fakkara wa qaddar me ya faru ne wata rana ne Walid ibn al-Mughira ya shiga wasu suka ce a wani ruwaya ya shiga wajen Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam wani ruwaya kuma ya shiga wajen Sayyidina Abubakar ibn Abi Quhafa yana shigowa sai ya ce mishi a karanta mun wasu daga cikin ayoyin alqur'ani mana wanda Muhammadu ke karanta mu shikenan a daidai lokacin kuma sai ya karanta mishi zantuka na Allah ta'ala sai ce wallahi inna fihi la halawa wa innahu la yahquba sa'annan ya faɗi maganganu wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi ya faɗi maganganu yace lalle wannan qur'ani akwai zaki a cikin sa lalle wannan qur'ani yana rushe gaskiya yana rushe wato ƙarya zai yi rinjaye ba za a taɓa yin rinjaye a gare shi ba babba da cikin ƙurashawa yana faɗin wannan magana sai magana ya watsa a cikin gari bayan ya watsu Abu Jahl sai aka ce mishi wallahi in kuka bar Walid ibn Mughira ya musulunta da wannan zance nashi duk larabawa ƙurashawa baki ɗaya ba za a samu arnin kuɗi ba ko zai shiga cikin musulunci Abu Jahl sai ce a ai ba za a yi haka ba sai dai gidan shi kulle ko yace larabawa da ƙurashawa baki ɗaya sun ce za su yi maka hajo na dukiya a tara maka kuɗi sai ka zama a ganin ƙurai ka fi kowa cikin ƙuraishawa kuɗi sai ce a ka gaya musu dama sananne ne cikinsu cewa na fi kowa kuɗi a cikinsu sai ce a'a to in dai ka faɗi wannan magana ba ka san abin da ƙabilan ka suke cewa ya ce ne suke cewa ya ce abin da suke cewa zuwanka wajen Muhammadu ko Abubakar zuwa kai dan abincin gidanka ya ƙare sai ka je ka yi bara a wajensu Abu Jahl yana ji sai ce a'a ka san da kudi abin da yake nini gome kaskanci ko yana ji sai ce ni din in dai ba haka ka faɗi wani mummunan magana in dai ka faɗi wani magana akan abin da ka jiyo to shi ke za su canza wannan magana sai ce inda sai yi da halawa shin wannan fa abin da na jiyo wallahi akwai daɗi zance ne cike da hikima kai wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi zancen nan ne rinjaye ba za a yi rinjaye a kan shi wa ma huwa bi qawli bashar ba maganar mutum bane ba sai Abu Jahl ce in ka faɗi wannan ko ka gaskata maganar su sai ce to ya za a yi mai zan ce faɗi abin da zan ce ce innahu qaddara fakkara wa qaddara fa qutila kayfa qaddara ثم قتل كيف قدر ثم نظر يدونا يدنا Allah ya ce Allah ya tsine wa tunaninsa Allah ya tsine wa irin abin da ya faɗa kuma abasa wa basa ya rurda ido game da gaskiyar mai biyu wa basara ya juya baya akan gaskiya fa qala in hadha illa qawlul bashar yana fitowa sai ce ai maganar mutum ne wannan kadai
in hada illa sihrun yusfar shi wannan sihiri ne ma kirkirarren irin tsohon sihirin nan wanda kakanni suke zama wa musa irin wannan sihirin ba wannan abin da Muhammadu ya zo da shi to shi ne malam yake cewa da gaggawa suka fara kirkiran maganganu suka canza fuskan wato gaskiya da ya zo da shi bil itki da cewa ƙarya ce a suratul furqan ko suka ce in hada illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qawmun akharun faqad ja'u sihra menene zulman wa sura Allah tabaraka wa ta'ala yake suka ce in hada wannan alqur'ani da Muhammad ya zo da shi ba wani abu bane face ifkun iftara wani irin ƙarya ne iftarahu ya nemi a kirkiran masa ƙarya wa a'anahu alaihi qawmun akharu wallahi da ne da sauko wasu suka zauna suka dinga mishi rubutun shi ana rubuta mishi yana faɗi ana karantar da shi zai ce Allah shi wa Allah ya ce faqad ja'u zulman wa sura sun zo da zalunci wa zuran zancen da ba su da shaida a kai wa ya rubuta sa'annan shi annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ai ummi ne bai iya karatu bai iya rubutu kaga an rubuta ma ya za a iya karatu shi ta Allah tabaraka wa ta'ala yace wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wa la taqumu bi yamin idan lartabal mubin Allah yace baka kasance kana iya karatu ba kasance mai rubutu ba amma da ka iya karatu da rubutu da masu wato batanci su yi kokonto akan abin da ka zo da shi Allah ta'ala ya taimake mu to sai suka koma suna canza fuskan wannan ana mishi kirkira wa nasabu ilayhi idkhalatuhum fi shar'ati wa nabadhum fi nihlati kull mahali malama suka ce jumla ne i'tiradiyya wannan wa nasabu ilayhi kull mahali kenan a can ƙarshe suka jingina mishi dukkan abin da bai ma dace a jingina ma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai su da kansu suka mishi suna ne al-amin ko amintacce suka mishi suna as-sadiqul masduq mai gaskiya abin gaskata yau kuma da zai ce Allah ne ya turo da suka ce ƙarya ne wa nasabu ilayhi kullu mahal suka jingina wa shi annabi Muhammad abin da baya iya dacewa a jingina mishi in khalafahum fi shar'ati saboda ya saba musu a shari'a yace wannan shari'ar da kuke kai ba shine shari'ar da zan rayu akai ba wa nabahum fi nihlati yayi watsi da su cikin al'adu ko bauta da suka kirkira wa ramawhu bi anwa'il buhtan nan take suka fara cewa wannan bakayaci ya ma kirkiri ƙarya ne ya zo da shi shine wata ranar da bai tara su ko yace idan na ce muku a bayan wannan dutse akwai mutane sun taru a baya za su yace ku za ku gaskata ni ka ce wallahi za mu gaskata kai ba mu san ka da ƙarya ba yace to in na ce muku Allah ne ya turo ni ba zaka ce wannan kuma ai ƙarya ne tunda da ya saba wa ra'ayin su na shari'a sai suka jingina mishi kuma ƙarya ne fataratan yarmunahu bil kadhib wata rana su jefe shi su ce ai makaryaci ne wannan makaryaci ne wa huwa sadiqul masduq mana yace alhali kuma shi mai gaskiya ne abun gaskatawa a wajen su gabanin yace Allah ne ya turo shi allazi lam yujarribu alayhi kafun khabaran bi khilaf makhbari wanda lam yujarribu ba su taba gwada shi ba alayhi kafun da ai sau ɗaya ba su taɓa gwadawa sun gani khabaran bi khilafi makhbari ya bayar da wani labari su samu labarin bi khilafi makhbari sabanin abin da ya bada labari ba idan annabi ya ce akwai kaza to tabbas kazan nan wata rana sun taɓa samun shi suka ce kai Muhammad Allah ne ya turo ka yace eh Allah ne ya turo shi kace to ba mu labari mun tura 'yan kasuwa da su je kasan Sham ina suke sa'an nan yaushe za su shigo garin nan me za su mai fara za mu fara gari daga Allah sallallahu alaihi wasallam Allah sai daga shi yace a daidai wannan lokacin da muke magana da ku lokaci kaza ko suka ce kamar misali mu ce sallar magariba suna daidai kwazazzabo kaza suna hutawa sun jingina a gindin itace kaza sa'an nan za su shigo garin nan a daidai lokacin da rana ke wato fitowa da
lokacin da suke fitowa za ku hangora kuma baka ita za ku fara gani, sa'an nan tana ɗauke da kaya irin kaza har da ma ƙari haka ba su. A daidai lokacin da suke zaune suka ce za mu ƙarya ta shi ko ba haka bane, suna tsaye sai ga kuma wani ayari daidai lokacin da rana ke fitowa, wani ya ce ga rana ta fito, wannan kuma ya ce ai ga bakar raƙuman nan ina hangowa a fari gudun su. Amma tare da haka sun gani wallahi suna zuwa suka ce kai in haza illa sihr, wannan sihiri ne kadai ba sani na alaihi aba'ana ba mu taba ganin irin wannan sihirin ba. Sun same shi suka ce ya Muhammad in kunta nabiyyan haqqan in shaqqa al-qamar, in kai annabin gaske ne kai addu'a rana mu gani, wata da gani, idon mu na gani ya tsage ya wato ya daɗe nisfun fis sama wa nisfun ala al-ard, rabi na sama rabi na ƙasa. Allah ya ce ka tara wani sa'atu ne. Annabi ya roƙi Allah nan take wata ta tsage, suna kallo a yanan da idonsu suka ce ba za mu gaskata ka ba. Sai mu abokananmu wanda suke zuwa daga ƙauyuka sun dawo mun tambaye su sun ga abin da mu muka gani, har ka sihirce gani. ‘Yan ƙauye sun dawo a ce jiya kun game shi gaskiya wata ya tsage, wannan sun dawo a yi tambayar suka ce kai ina sihiri ne kawai. Sai kuma matsaryaci a wajensu, annabi lam yujarribu alaihi qabbun khabaran bi khilafi makhbari, ba su taɓa gani ya bada labari an samu koma bayan abin da aka samu ba. Wa awinatan yattahimunahu bi sihr, awina mana wani lokacin kuma yattahimunahu bi sihr, sai ai sihiri ne yazo da shi kamar yadda muka faɗi yanzu ko. Wa fi ilmihi a sanin su ne annahu lam yakun min ahlihi, annabi bai taɓa zama wa cikin masihirta ba, wala min man yadda'ihi, ba shi cikin masu cewa sun zo da sihiri. Shi yasa annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna da aka zauna aka yi gwagwarmaya yace ka zo da malaman ka mu ma mu gudu, ko ba ta wani. Annabi Musa ya zo ga shi nan mawqidukum yawmus sina wa an yuhshara an-nasu dhah, an tara mutane an taro ga nashi ga nasu, ya jefar da sanda suka jefar da nasu, sai ga manyan macizai yana jefar da nashi ta matsalar macijiya guda ɗaya amma kuma ta cikin yana su ɗin baki ɗaya. Da Fir'auna ya ga sihiri irin na wato wahayi wanda ya fi ƙarfin irin sihirin mutum, ya ce in haza illa makartumuhu li tukhriju minha ahlaha fa sawfa ta'lam la uqammi'anna kanan da ƙarya da gaskiya ya kare, hujja ya kare, sai abu mai fada. Yace in haza illa makruh, wannan makirci ne makarruhu wanda kuka kulla shi li tukhriju minha ahla, ku da su wannan mutane duk ɗaya ne dama ɗaliban ka ne, ko ba ka wani ce to fa sawfa ta'lam da kai da su ban da mu ne. La uqammi'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, sannan zan yanke hannunku da kafa a saɓani, in yanke hannu na dama in yanke kafa hagu, kaga mun da irin nan za. Wala usallimannakum arrajul fi duhu'in nakhli arrajul yusallimannakum ajma'in, sai na tsire ku baki da muku azaba wanda ba ta ba. Suka ce a inna ne amanna bi rabbina, mun riga mun gane gaskiya ba, mun yi imani da ubangijinmu, saboda haka faqadi ma anta qadi innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, hukunta abu da kaga dama amma ka sani hukuncin ka a duniya ya kai. Saboda haka suka yi wa annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa karratan wani lokacin ya kudu sai su rika cewa innahu la majnun, ko shi kai a wannan mutumin bai da kai, ai shafa ne ya kama shi bai da kai. Ma'a tahaqquqihim bi kamali aqli, tare da sun tabbatar da cewa hankalin shi cike yake, ya fi kowa cikin hankali ma a cikin su. Wa bara'atihi min mass shaytani, sun sani cewa kubutacce ne daga shafan shaytan. Wa khabarihi, da kuma rikicewar zuciya, al-khabal rikicewar zuciya, ma'ana bai samu tabuwa na hankali ba, bai samu rikicewa na zuciya ba. Wa idza da'ahum ila ibadati al-ma'budi bi haqqi,
idan ya kira su zuwa bautan wato wanda ya cancanta a bauta mishi da gaskiya wahdahu shi daya la sharika lahu wanda bai da abokin tarayya qalu sai su ce aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab yanzu allolin nan al-alihata aja'ala ilahan wahida allolin nan baki daya a kyale su a kuma mayar da su ilahan wahida abin bauta guda ɗaya mu ba Allah mu 310 ya za a yi mu yi watsi da su mu taru mu koma wa Allah ɗaya duk duniyar inda haza da shayar wajen wannan abin mamaki sai su komar da abin ya koma abin mamaki shi sa annabi ya taɓa haɗuwa da ya ce kam ilahan ta alloli nawa kake bauta musu ya ce 10 guda 10 shi Allah shi shari'a ce 10 na kasa ɗaya na sama to in yana cikin tsanani ya gaji ya ce in yana cikin tsanani na sama sai in roƙe shi sai yaye in kana cikin wadata bai sai in bauta wa 10 da su kasa to shine ana ma'al iqrari bi muqtada hadhihi ad-da'wah as-sadiqa tare da sun tabbatar da wannan abu sun tabbatar da cewa akwai Allah da ya cancanci bauta da maganar su na gaskiya a ina fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din a wajen da yake falamma najahum idza hum yushrikun Allah ta'ala yake fa idza rakibu fil fulki idan sun shiga cikin kwale-kwale na ruwa sai aka samu jirgi tana jujjuyawa tangal-tangal za ta zubar da su da'u Allah mukhlisi daga nan sai fa bace Allah shi ɗaya me kiran Jesus da kira Jesus a lokacin me za a ce oh God kuma aka bane amma falamma najahum ila al-bar lokacin da ubangiji ya tsamar da su aka dawo aka samu daidaito idan hum yushrikun sai thank you Jesus kuma aka bane mota sai wani oh God kuma aka bane amma lokacin da ya zai ce thank you Jesus kuma aka bane Allah ya ce lokacin da suke cikin tsanani Allah suke kira lokacin da suke ni'ima sai su fara yin shirka ga Allah tabaraka wa ta'ala yau mutum bai da ko cikin duniya ko da abu kusa da idan Allah ya bashi kuɗi kuma sai ya yi da mun kuɗi ko sai bayan dani bayan dutse yana cewa kuɗin nan ba a ƙara mana addu'a a samu kuɗi ko ba ka bane sai to adadin kana buƙatar wannan lallai akwai maharbada akwai makiya akwai ɗan sa ido akwai wanda suke da kambun baka akwai fitanannu masu jiran wato kanala ce lallai alaji kwanan nan ba wani wasiwa Allah ne zai ba ka kuma haka ne ce kwarai da sai ka tsaya da addu'a to ka rike wannan ko ba haka bane a dage da yanka a dage da sadaka ko ba haka bane Allah ta'ala ya taimake daga nan kuma wa qalu wa idza anzarahum bi batashi yawm al-qiyamati idan annabi ya musu gargadi da cewa Allah fa kamun Allah inna akhdahu inna batasha rabbika la shadid kamun ubangiji na da tsanani idan an tsaya a filin alkiyama an kawo ma yushahiduna min al-adillati ala imkani sai su zama gashi suna gani da idansu sai su ce a'a wallahi bai taba yiwuwa ma ai wani tsayuwar kiyama ya daga mutuwa za ka ce za a san shi sai ka ji suna cewa a idza mitna wa kunna turaban wa iraman zalika raj'un ba'id ko a wani waje ne wa imamin ko a idza mitna wa kunna turaba yanzu idan mun mutu ko a idza mutna ko a idza mitna duk ruwaya ta yi daga yanzu idan mun mutu ko an kashe mu wa kunna turaban muka koma muka zama turbaya muka diddige cikin ƙasa za a tayar da mu wani tashi na musamman zalika raj'un ba'id ai zalika raj'un mustahil wannan komar da halitta ne wanda bai taba yiwa kaga suna inkarin tashi bayan mai mutuwa wa idza hawwahum ni'mat Allah idan ya tsoratar da su azaban Allah qalu sai kaji suna cewa اللهم إن كان هذا هو الحق من عندنا فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم يجي أقوي عذابا الله فجزم يهدي اللهم تكد نمتا كسنا سوى يا أبنجي إن كان هذا هو الحق إذا جي فدم ونن
annabin naka cewa akwai azaba gaske ne min indika daga wajenka azaba to fa amtir alaina hijaratan min sama sai ka ji suna cewa Allah ya musu ruwan duwatsu daga sama aw tina bi azabin alim ko a gaggauta musu azaba yanzu wannan da malaka suna cewa rabbana ajjil lana qitana qabla yawm al-hisab ba ka ce a kiyama ubangiji da zai mana azaba ba to ubangiji ya gaggauta mana kason mu na azaban lahira a kawo mana yanzu kalli wannan ayar shi ne wani Allah da san fassara wannan ayar ba ya dauka duk Allahumma cikin alqur'ani addu'a an je zama ko zai ce Allahumma in kana hadha huwa al-hukm min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i Allah ta'ala ya kare mu Allah ya kare mu shi yasa in mutum bai san fassara alqur'ani ba zai tsaya fargaza ko ba ga wani ya za ka zo ni marawa ko ka ce Allah ya zo maka da ruwan duwatsu da azaba daga sama Allah ta'ala ya ce bikin to wannan sai su gaya mishi wannan malai yake i'tiradan ala sihhati ma akhbarahu saboda wato yin musu ko wato bijirewa abinda ya ba su labari bihi da shi mimma huwa ka'inun la muhalata cewa dole fa zai auku babu makawa dole za a mutu kuma za a mutu dole za a yi kwanciyar kabari dole za a yi tsayuwar kiyama ko ba haka bane dan adam da yake musu wannan ba sai su faɗi wannan saboda musun wancan wa idza ja'ahum bi ayatin khariqa iftaraqu fi dhalalati ala firaqi wa ikhtaraqu fiha bi mujarrad al-'inad ma la yaqbaluhu ahla al-tahaddi ila at-tafriqati bayna al-haqqi wal batil da annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da aya mu'jiza ko ya zo musu da wani alama khariqa wacce take sabuwa ce sama da al'adarsu wacce wato mai kama hankali wadda zuciya ba zai iya musunta ba kasa akwai lokacin za a maka bayani ba za ka iya musu ba sun rasa dalili da za su yi inkari iftaraqu fi dhalalati ala fira kawai sai su rarraba me rarraba wadannan sun ce kai kunnan sihiri wasu sai su koma su ce kai innahu la majnun ai ma hukaci ne wasu su ce kai in hada illa ifkun iftarahu wannan ƙarya ne ya kirkira wasu su ce a'a tatsuniyan mutanen da ne sai su sarraba me dalili واخترقوا سيسكروا فيها cikin wannan abin da annabi ya faɗi bi mujarrad al-inad saboda kangarewa da wannan abin da aka zo musu da shi zuciyarsu ba zai iya inkari ba amma bakin su zai rika karetawa suna faɗin ma la yaqbaluhu ahlu at-tahaddi ila at-tafriqati bayna al-haqqi wal batil mutanen da suke son su yi riko da gaskiya da sun ji wannan sun ce sihiri ne wannan sun ce ƙarya ne wannan sun ce abin da ya zo da shi ai goge ne kawai wannan sun ce tatsuniya ne sai su rasa wanne ne gaskiya wanne ne ƙarya dan karkatar da hankalin mutane ko ba ka bane sai sa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa minan nas man yashtari lahwal haribi li yudilla an sabilillahi bi ghayri ilm daga cikin mutane akwai wanda ke zuwa da kirkirarren zance dan ya batar da hankalin mutane akan gaskiya ya batar da su daga karban gaskiya wannan shine dalili saboda mutane kar su amshi gaskiya Allah ya kare malai yace kullu zalika duk fa wannan abun da ake wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama a ce makaryaci a ce wannan mutumin da bai yi ƙarya tun yana da bakin gashi ba sai bayan banin gashi ya fara fito mishi zai ƙarya sai da fa Herakla ya zaunar da su yace ku bani labari game da wannan ya musu tambaya 11 cikin Bukhari kitabu bada'il wahyi ya musu tambaya ce zan maka tambaya ɗaya bayan ɗaya Abu Sufyan ka gaya mun gaskiya in yi ƙarya ko kake san shi yace haddasa ya taɓa yin yaudara a baya suka ce ba mu taɓa sanin shi a mayo da ba bai taɓa yaudara yace hal huwa kadhib kun taɓa tuhuman shi an kuntum tattahimunahu bil kadhib kuna tuhuman shi ne da ƙarya a da yace bai taɓa ƙarya ba a rayuwarsa yace cikin iyayensa akwai masu mulki ce ba a taɓa samun mai mulki ba yace tambayoyin da ya mishi 11 daga cikin ya hikar da wannan nasu da suke da munasaba yace da yana yaudara da sai ce ya zo ne da yaudari a al'umma da ya taɓa ƙarya a baya kafiri ne ba wanda har bayan addinin musulunci ya dawo magarin su
bai yi imani da annabin Allah ba yake da yayi taɓa yin ƙarya a baya to da sai in ce wannan ma ƙarya ne yake amma bai taɓa yiwuwa mutum ya daina wa mutane ƙarya yi wa Allah ƙarya ya kasa yin wa mutane ƙarya ya ce Allah ne ya turo shi wa Allah ƙarya ce ba ƙarya bane da a cikin iyayensa akwai mai mulki da sai in ce zuwa ya kwaci mulkin iyayensa sai shi wannan mutumin gaskiya yake mulkin su sai zo karkashin kafafuwa ko ba gushe ba sai da Allah ya ce alif da guli batu sai da aka shiga da da yake to amma tare da haka duk wannan dalili me yasa kullu zalika da'ahum ko du'a'u minhum ila ta'assi wannan du'a'i ne kira ne zuwa ga al'umma saboda su yi koyi bi ta'assilihim ko dan su yi koyi da bautan gumaka da suke kai wal muwafaqatu lahum ala ma yantahiluna saboda kuma su yi muwafaqa da su akan abin da suke kirkira na karere idra aw khilafa al mukhalafa lahum fi batilihim raddan lima hum alayhi ko saboda sun ga cewa mutane sun fara saba musu ra'au sun gani khilafal mukhalifa masu sabawa abin da su suke kai lahu an fara saba musu fi batilihim cikin karerai da suke kai raddan lima hum alayhi dan ko in an ci gaba raddan za a rusa lima hum alayhi abin da su suke kan shi na ƙarya azan duk mutum da ke ƙarya idan ya gano za a rusa ƙarya shi to dole sai ya yi ko ba kawai daga nan sai suka fara kirkiran hanyoyi wa nabadha lima shaddu alayhi yadun minnati adhinna daga nan kuma wa nabadha saboda za a yi jifa lima shaddu da abin da suka daure alaihi da shi yadun minnati suka daure hannun wato zato to ba suna zato bane ba suna addini bane bisa yaqini suna addini ne akan zato in yabunnuna illa dhanna ba abin da suke yi sai zato واعتقاد إذ لم يتمسكوا بدليل أن الخلاف يوهن الثقة ويقبح أبن جهة الاستحسان واعتقدوا دقنا سيسوك التوريب وتسوك قدري ونأبو أزوتي ينسو إذ لم يتمسكوا بدليل ألوكا تنا أكني بدليل بازلش توميسا وكتي أيبا وتمونتي باب دليل annal khilafa yuhinu thiqata sabanin da yanzu ake sabawa addinin su yuhinu thiqata in su suka sassaba suka ce ƙarya ne waɗannan suka ce sihiri ne waɗannan suka ce maƙaryaci ne to za a samu yuhinu thiqata zai rauna na wannan thiqa tabbaci da ke zuciyar mutane cewa ai ga dalilin zamu yi bauta a kan shi wa yaqbihu jihata al-istihsan zai wato muna na fuskan kyautata ibada وخصوصا حين اجتهدوا في الانتصار بعلم لوكacin da suka yi yunkuri su danne wato al-intisar shine danne abin da yake wato na wato gaskiya da ilimi falan yajidu akthara min taqlid al-aba'i in an tambaye su me dalilin bautan kaga yanzu kai aka ce me yasa kake bautan Allah zaka ce huwa allazi khalaqani ko ba ka bane shine ya halice ni wa rabbani ya wa tureni ni yayi mun kaza su ina dalilin bautan gunki babu shi an yi dalili sun kasa kamo dalili na hankali babu shi dalili na tunani babu shi dalili na hujja cikin magabata na kirki sun yadda annabi Ibrahim mutumin kirki ne duk balarabe ya yi shi to dan me ba za ku yi bauta irin nashi ba sai suka ce a'a mu dalilin mu shine taqlidul aba'i mu kawai mana koyi da iyaye nan ne mallan yake ma wani magana ko mu kawai muna koyi da iyaye inna wajadna aba'ana mu iyaye mu kawai muka zasu ji me yasa za ku bauta hukunci iyayen mu muka gaske me yasa kuke zuwa daji ku yanke itace ku zo da shi sai da yake ba kuma kin da sabani yace abun mamaki sai daga cikin zabu yace da ina bautan wani gunki da aka yi da dabino da azaban yunwa ta kama ni a wani hali na tafiya sai ce Allah kai hakuri na gutse da kai da gutse da hannu na gutse da nan wannan abun bauta ne a kan wannan Allah ta'ala ya ce wa da kiran sallah
الحمد لله وبه نستعين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ما لن يجي وخصوصا يجي مسمى حين اجتهدوا في انتصار بعلم lokacin da suka yi yunkuri na danne wato abin da yake gaskiya ne ta hanyar ilimi an yi kokari a mukabalance su babu ilimi balam yajidu aktsara min taqlid al-abai babu dalili da suka iya kawa na ilimi sama da su ce muna koyi ne da iyayenmu kawai mun ga iyayenmu na bautan gumaka mu ma muna bautan gumaka amma wani dalili ilimi wanda ya halitta shi ya kamata a bauta mishi ko kuma wanda baya halitta kaga wanda ya halitta shi da a bauta da shi babu dalili na hankali shi yasa Zaid bin Aslam ɗaya daga cikin manya-manyan wato sahabbai manya-manyan wato Quraishawa babban cikin Quraish sai da ya kai mutanen Makka suka taru suka kore shi daga garin Makka har sai da ji annabin Allah na zuwa yayi kwana zai dawo garin Makka Allah ya karbara shi Zaid bin Aslam da shi da irin su abin nan Warqa ibn Nawfal kaga su ba su zauna tare da Annabi a zamani ɗaya ba amma sun yi imani da shi a zance har sai da kai Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubul waraq kada ku zagi ne Warqa ibn Nawfal dan naga Allah ya gina mishi gida aljanna gashi mai zo wajen Annabi ya ce shahada ba amma zuciyar shi da zance shi na musulunci lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka je da shi Khadija ta je da shi gaba shi ko yace me kan ya gane dan uwana yace na ga wani mutum yace me ka gane mishi bayani sai yace hazan namus wannan abin da ka gani shine dan sakon da Allah ke tura wa annabawa ga su ya laitani kuntu hayyan id yukhrijuka qawmuka ansurka nasran mu'assa yace ina ma da ina raye lokacin da al'umman ka da su kore ka cikin garinka kaga ya bada prophecy ko abin da yake tunanin zai iya auku annabi ya ce awa mukhrijiya ana yanzu mutane na su kore ni yace babu wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi illa audi sai an mishi wato rabbi ayi mishi musu an kore shi an tsangwame shi cikin al'umma saboda kai ma ka sani yau in ka zo da gaskiya haka za a yi maka sai ce inda ina raye an surka zan taimake ka nasarar mu'assara taimako mai karfafa gwiwa kaga daga jin wannan kaji ne ya bayar da wuya tun kafin ma lokaci ne shi wancan kuma abin nan wane ne Zaid ibn Aslam uba ne wajen ɗaya daga cikin wanda aka yi musu bishara da aljanna ko Abdullahi ibn Zaid ibn Aslam ɗaya daga cikin mutane goma shine na goma su sai da ya zauna ya ce ashatu khalaqaha Allah wa anzala laha ma'an min as-sama' wa anbata laha nabatan min al-ard thumma antum tad'unaha bighayri bismillah yake dabba da kuke yankawa wa gumakanku Allah ne ya halice ta ya saukar da ruwa daga sama ruwan ya tsinda tsirrai duk tsirran nashi sannan dabba ta ci ta koshi kuma kuke yankawa ba da sunan Allah ba daga duk wannan kalma ce ta tawhidi ko ba tawhidi bane shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da malamai suka ce wato musulunci yayin bayani akan wato ingancin imanin su tare da masu da annabi Allah sallallahu alaihi wasallam amma baki ɗayan su an tambaye su me yasa kuke bautan gumaka ba su da dalili sama da su cewa taqlidul aba mu kawai iyayen muke ولذلك أخبر الله تعالى عن إبراهيم عليه السلام شيخ الله تبارك وتعالى يبام الأباري جميل النبي إبراهيم في مجاهدتكم في محاجتكم قومه لوكاشين da yake musu yake jayayya da mutanen su yana kalubalantar su yake da su ma ta'budu me kuke bauta wa kuke mishi bauta me kuke bauta qalu na'budu asnaman kace dai mu abin da muke bauta goma kanmu ne kawai fanamullu laha akifi zamu ci gaba da zama a gaban su muna yin itikafi mu dawoma bautan su yace goma kan nan da ka gani wallahi ba za mu basu fanamullu laha akifi zamu dawoma bautan su ba za mu taba bari ba sai yace musu qala hal yasma'unakum istad'un in kun kira su suna ji ko ba haka bane ai mai bukata zai ce gunki kai min kaza ko ba haka bane lokacin da yake kira yana ji aw yanfa'unakum aw yadurrun da su iya amfanar da ku wani abu ko kuma su tunkuɗe muku cuta
qalu bal wajadna alayhi aba'ana kadhalika yaf'al an tsaya me yasa kuke bauta muqabala na hankali ko shi in kun kira su suna ci in kun buƙaci wani abu suna ba ku in kun nemi daukewa wani abu mai cutarwa suna iya dauke muku sai suka ce a bal wajadna aba'an mu kawai mun tarar da iyamu ne kadhalika yaf'al haka suke yi mu ma muke yi ko yau ka tarar da mutum kace a'a wannan ba addini bane yace maka haka muka tarar da iyaye dawa da kakanni kaga fa ma ashbaha al-laylata al-bariha yau dai kama da jira so wanda ke yin wannan kama ne da waɗancan mutane kafirai ko ba haka bane iyayenmu Allah ya gafarta musu wallahi sun yi bautan Allah da ikhlas cutar su aka yi aka ba su addini a rere ko ba gaba ne suna son Allah suna son addini suna son musulunci bal duk abin da kace musu a lokacin da sunan musulunci a tsarin masu ba su ne suka ba su alheri in Allah ya gana ma da ikhlasin zuciyarsu sai Allah ya shiga da su Allah ko ba gaba ne amma yau kai ya aka maka bayani ga aya ga hadisi ga bayani ka ga da kace a inna wajadna aba ana kazalika yasallu aka iyaye da kakanni anya za ka tsira gaban Allah sai maka wahala ya karama kan Allah shi fa mukabalance sai yace to tunda an muku bayani a baki ba ku gane ba za mu yi a aikace ko ba ga wani sun fita da su je idi fa nazara nazratan bin nujumi fa qala inni saqim suna tafiya tunda za a je bauta shi ba zai je ba sai ya ce to abin da zai faru ni ba ne da lafiya kace to ai ka koma gida ka huta yana komawa sai ya samu gatari shi ya samu gumakan su faja'ala tuzazan illa kabiran lahu ya daddace sai fuffulle kansu baki daya sai rige babban ne kawai a tsaye ga shari sai ya rataye gatarin a wuyansa la'allahum ilayhi yarji'un sun mun dawo da ga abin da ya faru suna dawo suka ce man fa'ala hadha bi alihatina waye wannan azzalumin ne zai wa kuma kanmu haka abun bautan mu sai suka ce sami'na fatan yanquru yuqalu lahu ibrahim mun ji wani saurayi yanquruhum yana aibata su yuqalu lahu ibrahim ana kiransa ibrahim shi fatu bihi ala a'yun nas la'allahum yashhadun kira shi zo gaban mutane su taru su san waye ke wa allolin su illa su wasan cewa za a tara mutane ya kule su bane ana taruwa sai ce a anta fa'alta hadha bi alihatina qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yanqibun fa'alahum kabiruhum hadha wannan da ke da gatari a wuya shi ya musu wannan mummuna aiki amma fas'aluhum wannan da aka dace su ku tambaye su mana in kanu yanqibun in suna magana za su wasu amsa ba ya tambaye su suna ji suka ce a'a iyayen su kawai da yi ba to yanzu ga shi a yi tambayar a bada amsa a fili mana faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum menene walidun ko zalimun jazakumullahu khair nan da ke suka zo na suka koma kuma sun manuki su ala ru'usi laqad alimta ma haula yamtiqun kaza da suka ce kaifa ibrahim aqad alimta ka sani ma haula yantiquna wadannan ba su magana ya za a yi kace mutum ne kaga iqrarun bi anfusihim cewa wannan abu ba sa ji ba sa magana sun an ce ba sa magana ai ba sa ji kenan da annan la yanfa'una wa la yadurrun ba za su amfani ba za su iya cutarwa ko ba ka bane tun da cutarwa ma bai iya tunkuɗe wa kanshi ba to ya za a yi amfani da wannan da ba su da wani dalili sai suka ce a'a inna wajadna aba'ana kadhalika ne ya faru haka iyayen mu muka ga su cikin suratul shu'ara fa hadu kama tara an al-jawab al-kafi al-mawrid sai suka baude daga nan hadu kenan suka baude kama tara kamar yadda kake gani an al-jawab al-kafi wajen bayar da amsa a yanke al-mawrid wanda aka bijiro musu da shi muwarridu su'ali ila timsaki bi taqlid al-aba'i kace ba wani abin da mu kai mu kawai ko iyaye mu ki inda ma wani bayani kalima wajen iyaye mu ko ba ga bane wa qala Allah ta'ala yana cewa am atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikun bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummah
wa inna ala atharihim muhtadun Allah ta ce am atainahum kitab shin mun ba su wani littafi ne min qablihi gabanin zuwan shi annabi Ibrahim fa hum bihi mustamsikuna wanda da shi suke riko suke bautan gumaka cikin attaura akwai an ce kubota wa gunki cikin injila akwai an ce kubota wa gunki babu wani littafi wanda suke koyi da shi gabanin zuwan qablihi gabanin zuwan alqur'ani babu wani littafi da ya ce abota wa gumaka ko akwai babu shi bal qalu bal da aka tambaye su ma Allah ya ce sai suka ce inna wajadna aba'ana ala umma mun samu iyayenmu ne kawai abun koyi wa inna ala atharihim muhtadun mu muna bin tamun su ne kawai abin da suka yi shi muke yi saboda ka idan mutum yau bayan ya san gaskiya an mishi bayanin gaskiya yace a'a haka naga iyaye suke to yayi gama da wancan mutane Allah ya kare shi yasa ibnu taymiya cikin ittiba'ul siratal mustaqim ya kawo irin wannan bayani yace wasu ma suna fitar da mutum cikin lillah a karanta alqur'ani a karanta hadisi ga yana gani kamar rana lokacin sallar azhar a mishi bayani kunni ya ci ya kuma gamsu ci a dalili kadai da ba zai bi ba zai bai iyaye da kakanninsa ba Allah ta'ala ya kare malam yake cewa faraja'u an jawabi ma alzamu ila taqlid daga nan kuma sai su yi watsi da abin da wato suka lizinta wa kansu na koyi da iyayensu fa qala ta'ala fi Allah yace qala awalau jittukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum shin kace musu qala kace da su annabi yace da su awalau jittukum kace musu ban zo muku bi ahda da abin da yafi bayar da shari'a ba mimma wajadtum alaihi aba'akum sama da abin da kuka tarar da iyayenku da kakanninku suke yi in iyayenku na bautan gunki akwai abin da ya gunki daraja waye bi gunki daraja Allah ta'ala shi ya halicce ku da ku da abin da kuke bauta wallazi khalaqakum wa ma ta'budun wa ma ta'malun shi ya halicce ku da abin da kuke bauta na kuma shi ya halicce ku to ku kuma kuna bautan al-khaliq ba al-makhluq ba ko ba gaba ne ku bauta wa abin da ya halitta ba abin halitta ba kuma abin halitta ne ko ba ka bane annabi ne ya wajen wasu mutane ne ce musu Allah ya tayar da ni liqridal ibad min ibadati al-ibad ila rabbil ibad Allah ya turo ni ne don in fitar da bayi daga bautan bayi zuwa bautan ubangijin bayi in wani yau kake bi a duniya shi ke shar'anta maka a duniya ba za ka yi ba sai yayi shi bawa ne ka bauta wa ubangiji mai karfi doka da ranka ba in yau kana kallon wannan da ce authority ne sai fala ce daga sama ko ba gaba ne kawai akwai mai bada dokan da ka amsa wancan ba daga barnar shi ai ba ke ka turo maka ba saboda kowa bawa ne ko ni bawa ne halitta ne na Allah tabaraka wa ta'ala ka bauta wa ubangijin halitta saboda ka lallai waɗannan mutane haka suke cewa wa kaunan ko wato daga nan kuma fa'ajabu bi mujarrad al-inkari ana yin musu bayani sai su wato yin inkari suna yin musu rukunan ila ma zakaru min at-taqlid suna masu wato karkatuwa zuwa ga abin da suka ambata na wato koyi da iyayensu bi jawabi su'ali wajen bayar da amsa saboda duk kowaye ayo aka yi shi tambaya kan abin da yake hujjar shi sai ce iyayen mu da kakanni mu a mu dan gargajiya ne a mu yan al'ada ne mu ba za mu canza zamani addinin zamani wannan misalin zamani ne ko littafin zamani babu wani abin da zaka yi to in ka ce ma na zamani ne ai na ahlari da qawaidi da iziya ko da risala wanda muke koyon bauta a ciki su an gari zuwa duk abin da zaka karanta zuwa ko ma ne da wani ka karanta su kakabba kiɗin wani abin da ake yi ba shi a cikin littafin da muke koyo ko akwai saboda haka maganar mun tarar da iyaye ba hujja bane hujja shine qala Allahu qala Rasul kowa yake a'a yanzu kai iyayen mu sun yi kaza kai ba za ka yi ce a'a abin da nake nima me Allah ya ce me annabi ya ce an gama Allah ta'ala ya ce mu mana agaci akwai wannan dan uwa da yace ai wannan uwa gargadi musamman ranar juma'a sukan tsaya daga can gaban Jorich haka lokacin da limami ke ba sai an kabbar da sallah ko sai su shigo masallaci
gaskiya wanda bai dace malamai ittifaqan sun ce khutba na cikin juma'a ana fahimta khutba na cikin juma'a shi yasa hadisi da aka rawaito akan wato raba lokacin sallar juma'a da lada Nabi sallallahu alaihi wasallam ce mala'iku na zama a bakin kofofin masallaci suna daukar sunayen mutane da ke shigowa cikin masallaci idan limami ya shigo ya hawa kan mimbari sai su zauna kaga wannan ke nuna cewa khutba na cikin me juma'a Allah tabaraka wa ta'ala ce idan nudiya lis salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' yaushe ake kira sallah kafin liman ya zo ko liman ya zo in liman ya zo ko zai hawa minbari sai a kira ne sai a kira sallah ce to Allah ce da an kira sallah wa zarul bai'a wa fas'au ila dhikrillah ku bar kasuwanci kuma ku ga gaba da wannan ambaton Allah kaga wannan ke nuna cewa ku ba na cikin me yana cikin juma'a dan Allah mu ne wannan ganganci mu tsaya a can muna gida ko kuma mu ce bari mu rage rana ko kana bukatar rage rana ko dole mu rika shiga cikin masallaci ba kuma ba ne ba ne dan ka samu ranar duniya ka gudu daga wancan rana ne kuna da dalilin kiyama ko ba ka bane saboda ka dan Allah mu yi hakuri mu rage tsayuwa a can gaba mu zo masallaci mu zauna sannan mu zauna shi wani lokaci zaka tarar a bakin magallin mawukin ai ta zantawa ga ana kuma ko ba ka jin abin da ake faɗi wajibi ne ka zo ka zauna ko kuma na cikin juma'a dan Allah mu gyara wannan kuskure galibi ko mutane da ke ko ba ga wani galibi mutane da daga bakin nan har ta wani majalisa da gani ko ba majalisar sai bayan juma'a ba ko ba ga wani yawa bai da kuma yin salatu ban tashiru ila majalis ko ba ga wani in an kare sallah kowa ko ba majalisa ba magana ya kare ba amma majalisa ko bai na juma'a la ne bai da cewa a ce ai majalisa ta juma'a an gane ku da Allah mu gyara wannan da Allah daga sati mai zuwa mun shigo cikin masallaci su ba ka ganin mutane su a sai dai ka ga mutanen da suke hidiman masallaci a mu ko dan me Allah ta'ala ya taimake mu sai dan uwa an yi ta mun tambayar nan ya kai su biyar kina cewa dalibin da ya taso daga Najeriya ya zo nan shin kasuru zai yi ko cika na amsa to amma ina tsammanin in Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala kafin mu fara karatu zan zo da dalilai na da fahimta na ko ina tsammani da nake cewa wani zai tsora da kila zance na ne ko fala Allah zan zo da dalilai na da magana balai bai mutun cewa akwai malaman da suke da fahimta haka ba ana fahimta amma muna magana akan qawlur rajih zance mafi rinjaye me malamai suka rinjaya shi ne abin da ya kamata mu yi aiki da shi ana fahimta akwai fahimta yanzu wannan barna da muka samu a Najeriya ba fahimta wani malami ne yace boko haram bane shi ma ba fahimta bane sai ka je ka mika ce boko haram ne aka magana zai yi kaga ba zai yi saboda ba shi ne zance mafi rinjaye ba magana ne kawai ka tibiri ko ba ka bane yana da ana demokradiya ko na iya bane abin da ya ga dama saboda ka ya faɗi abin da ya ga dama amma ko ba dole mai hukunci shi ana fahimta saboda ka dan an samu wasu daga cikin ashqas sun faɗi abu kuma akwai jumhur ta anna akwai qawlun rajih saboda ka insha Allah ta'ala gobe kafin mu fara karatun gobe na ulul himma tare da gobe za mu fara sako insha Allah ta'ala zai bayani akan wannan sannan kuma sai mu tsora wancan karatu Allah ta'ala ya taimake mu akwai ɗan uwa wata yar bayar Allah a can East Africa da su da sallar da aka samu surunta sunan da Linda amma insha Allah za a yi karanta Aisha akwai yan uwa da muke tare da su anan ina tsammani kila ko sun zo Allah ta'ala lam sai dan nace a zo da ita saboda yan uwa su santa akwai yan uwa madazu da suka kira ni a waya suka ce wanda za ta musulunta nace a ba ta shahada kar a yi lacci ko ba ga wani ina mana Aliyu ta musulunta an ba ta masha Allah ta kuka da mutum kana zuwa kana ne to masha Allah to wannan dai mutane Allah ga Allah ya tabbatar da daga rigar cikin musulunci kuma kamar da muka saba ba sun bukata bane muka yi da shi da ko da Allah ya tara musu wani abu ko ya yake wanda za mu ba su ce su hawa shi su koma gida shi ma karfafawa da cikin musulunci ko tun da fitar da zakka ma Allah ta lafi ce wato allabati kullu da wanda zuciyar su ke rataye akan musulunci a ba su zakka kaga wannan ma aula ke da zo da kullum da mutum ya shigo a bashi wani abu dan a karfafa shi ba wai dana ta shi bane amma karfafa da shi musulunci ko Allah ta'ala ya ce to bayan da wannan wannan mace da su hula da zaga ko ni da wani kyau a zaga ko me aka samu a tara a ba su ma insha Allah ta'ala ala akalli wanda za su ji su ma su yi wani abu da shi ko Allah ta'ala ya ce mu ji mu karfafa musulunci da musulmai
ya dawwama ya dukkan da kafirci da kafirai baki daya gobe kuma insha Allah ta'ala islamiyya na ko to amma a zagaye ko sai da su ma zan da mutum to Allah ya subhanakallahumma na'am to kai hakuri gudun ba musa kai da insha Allah subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ko kuma ne sunan ya insha Allah dan dawa bane waya hannunka